Shugaban na kungiyar Boko Haram Abubakar Shekau. Idan kuma ba gaskiya bane ba a kashe Shekau ba, to ina kyautata zaton cewa zai fito da sako. Shugaban ƙungiyar Boko Haram wato Abubakar Shekau ana ta raɗe-raɗin ya mutu ko kuwa bai mutu ba. Domin samun cikakken bayani akan wannan al'amari sai ka daure kalli wannan bidiyon zuwa ƙarshen shi domin samun gaskiyar magana akan mutuwar shugaban ƙungiyar Boko Haram wato Abubakar Shekau. Shin ya mutu ne da gaske ko kuwa bai mutu ba? Sannan kuma idan ya mutu su waye suka kashe shi? Sojojin Najeriya ne suka kashe shi ko kuwa a sojojin Chadi? Ko kuwa duka ba su suka kashe shi ba, wani ne ya zo ya kashe shi, ko kuwa wata ƙungiya ce ta je ta kashe shi, wallahu alam. Yanzu ka kalli wannan bidiyon zuwa ƙarshen shi domin ka san asalin yadda wannan al'amari ya faru, shin waye ya kashe shi, sannan kuma da gaskiya mutu ko kuwa bai mutu ba. Kada ka manta idan baka yi subscribe ga wannan channel ba, akwai ta kalma da za ka gani ƙasan wannan bidiyon da alamar ja ta subscribe, sai ka taɓa ta, sannan sai ka taɓa alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin bidiyon da zan ɗora nan gaba. Idan bidiyon ya burge ka sai ka danna mai alamar like. Rahotannin waɗanda kawo yanzu ba a tabbatar ba na cewa shugaban na kungiyar Boko Haram Abubakar Shekau ya mutu ne a cikin wata batakashi da aka yi tsakanin kungiyarsa da kuma kungiyar ISWAP a jiya. Wasu bayanan ma na cewa ya mutu ne yayin da ya tayar da wani bam lokacin da mayakan ISWAP suka yi masa kofar rago domin kama shi. Sai dai kawo yanzu hukumomin tsaron Najeriya ba su tabbatar ko musanta faruwar wani al'amarin ba, kamar yadda duka kungiyoyin biyu ba su ce uffan ba dangane da wannan lamari. Sai dai kakakin rundunar sojan Najeriya Muhammad Yarima ya ce suna bincike domin tabbatar da sahihancin wannan labarin, kuma kawo yanzu ba za su ce komai ba har sai sun samu tabbaci game da shi. Amma masana da kuma 'yan jarida waɗanda ke bibiyar aikace-aikace waɗannan ƙungiyoyin sun ce suna jin cewa wannan labarin gaskiya ne a wannan karon, saboda akwai zato mai ƙarfi dangane da faruwar wani al'amari. Ko da yake a baya an sha ba da rahoton mutuwar Abubakar Shekau, amma kuma tana bayyana cewa ba gaskiya ba ne, saboda yakan bullo a wasu bidiyo ya karyata labarin mutuwarsa. Abubakar Shekau ya karbi shugabancin kungiyar ta Boko Haram ne a shekara ta 2009 bayan kashe shi wanda ya kafa ta wato Muhammad Yusuf. Kuma daga wannan lokacin zuwa yanzu bayanai na nuna cewa mutane fiye da 40,000 sun mutu sakamakon hare-haren da wannan kungiyar ke kaiwa galibi a arewa maso gabashin Najeriya. Kaɗan daga cikin bayanan kenan. Shin idan ma an kashe shi, su waye za su ji daɗin mutuwar shi? Sojojin Najeriya ko kuwa mutanen Najeriya? Sannan kuma matsalar mai mutuwar shugaban ƙungiyar Boko Haram zai iya jawowa a tunanin mutane. To, sai ku biyo mu cikin bidiyon dai ku yi ta jin abubuwan ɗaya bayan ɗaya. In dai har wannan labari cewa ɓangaren Boko Haram mai alaƙa da ISIS wato ISWAP sun kashe tsohon shugaban kungiyar wato Abubakar Shekau ya tabbata, to wannan yana alamta abubuwa da dama. Da me kake tunanin zai iya haifarwa? Abu na farko yana nuna matukar karfin ita kungiyar ISWAP din, domin idan ba manta ba, shi wannan Shekau din ne ya shekara 11 yana gagarar jami'an tsaron Najeriya da kuma wato kawayensu na ƙasa da ƙasa. Suka yi ta neman shi ruwa a jallo, suka yi amfani da duk dabarar da suke da ita, amma suka kasa cin masa. Sai kuma gashi an ce a cikin yakin da bai wuce na mako ɗaya ba su 'yan ISWAP sun kashe shi. To kaga in wannan magana ta tabbata, wannan yana nuna cewa kungiyar ISWAP tana da matukar mummunan ƙarfi, wanda wannan ba labari bane mai daɗi. To me kake tunanin abin zai haifar a kungiyar? Game da me wannan zai haifar a kungiyar Boko Haram, zai iya haifar da ɗaya daga cikin abubuwa biyu. Kamar me kenan? Zai iya zama mummunan labari ga kungiyar. Yadda zai iya zama mummunan labari ga kungiyar ko shine idan har bangaren Shekau suka ji zafin wannan kisa da aka yi masa, suka kuma taso suka ce lalle sai sun ɗauki fansa, to wannan rashin jituwa wadda ta fara tun shekaru 4 da suka gabata kuma ta kashe ɗaruruwan 'yan ƙungiyar zai ci gaba da ƙazanta. Kenan za su yi ta kashe junansu, wato kura ta ci kure. Wannan kuma labari ne mai daɗi ga sojoji da kuma 'yan Najeriya da kuma 'yan tafkin Chadi ma baki ɗaya. Amma kuma wannan labari zai iya zama mummunan labari. Ta yaya ne zai iya zama mummunan labari?
Yadda zai iya zama mummunan labari kuwa shine idan dalilin kashe Shekau 'yan kungiyarsa suka yi saranda suka zo suka haɗe da 'yan ISWAP, to wannan zai ƙara wa kungiyar Boko Haram ƙarfi, kuma za su ɗauke hankalinsu daga yakin da suke da junansu. Idan sun yi sulhu su dawo su fuskanci sojoji, wannan kuma zai sake munana yakin da suke akan sojoji, kuma ba zai zama kyakkyawan labari ga sojoji da kuma 'yan Najeriya da 'yan tafkin Chadi baki daya. Idan kuma ba gaskiya bane ba a kashe Shekau ba, to ina kyautata zaton cewa zai fito da sako na ƙaryata wannan labari tsakanin yau da gobe zuwa jibi. Domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryen mu a kowane lokaci da zarar mun daura. Idan ya kasance wannan shine farkon zuwan ka wannan channel, akwai ta kalma da za ka gani kasan wannan bidiyon da alamar jiya ta subscribe kamar wannan, sai ka taba ta. Kana taba ta, wata ƙararrawa za ta fito daga gefen ta hannun dama kamar wannan, sai ka zo ka taba kanta. Kana taba sai ka taba wannan alamar ta all. Hakan zai sa da zarar mun daura sabon bidiyo kai tsaye zai shigo a wayarka. Sannan kuma sai ka danna mai alamar like domin ƙara mana ƙwarin gwiwa. Sai mun haɗu da ku a wani sabon bidiyon. Na gode.